danna subscribe sai ka danna ƙararrawa domin samun sanarwa idan mai uploading na sabbin bidiyon. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Barkanku da zuwa wannan channel ta mai albarka. An kai sabon zuwa ne, muna roƙon da ka taimaka ka danna mana alamar subscribe sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye mu a kan lokaci da zarar mun dora. Labarin da muka zo muku da shi a yau, mutumin nan wanda ya ƙara Rahama Sadau a wajen 'yan sanda a kwanan baya, wato Alhaji Lawal Muhammad Gusau, a yau ya mayar da ƙararsa ga wata fitacciyar jaruma ta Kannywood, Nafisa Abdullahi, akan irin shigar da take. Mutumin wanda ya rubuta buɗaɗɗiyar wasiƙa ga Nafisa Abdullahi ya ce shigar da take yi a wasu hotunan da ta ɗauka a ƙasar Masar kwanan baya ya saba addinin Musulunci, kuma idan bata cire su ba to zai kai ƙarar ta kotu. Idan kun tuna, Lawal Gusau ya nawa Rahama Sadau 'yan sanda akan wata shigar da ta taɓa yi a kwanakin baya wadda ta jawo cece-kuce, musamman bayan wani arne ya aikata sabo ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai dai da ta kai janar na 'yan sanda ya ba da umarnin a kama jarumar a jihar Kaduna, sannan ya ba da umarnin a binciki jarumar, amma daga baya maganar ta kwaranye ne bayan 'yan sanda sun yarda su ɗau mataki da yake so bayan sun ɗan fara yi wa jarumar barazana da gayyata. A wannan karon Lawal Gusau, wanda ɗan kasuwa ne, wasiƙa ya rubuta wa Nafisa Abdullahi. Wasiƙar, wadda ta shigo daga hannun mujallar fim ta Kannywood, ya rubuta ta ne kamar haka: bayan wasu hotuna da jaruma Nafisa Abdullahi ta saki a shafinta na Instagram a ranar 8 ga watan Disamba shekara ta 2020, hotunan na ziyarar buɗe ido da jarumar ta kai ne a wani waje da ake rufe matattu. Sunan wurin Pyramids da ke bayan birnin Alƙahira na ƙasar Masar. Ga dai abin da yake cewa a cikin wasiƙarsa ga jaruma Nafisa Abdullahi: buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa gare ki mai suna a sama, dangane da isgilancin da kika fara furtawa tun daga watan Fabrairu shekara ta 2020, a lokacin da Ibrahim Rufa'i Dizal ya saki hotunan tsaraici na Maryam Boss, wanda a lokacin, a matsayinki na babbar aminiya Maryam Boss, a maimakon ki yi Allah wadai da faruwar wannan abu, sai kika fito kika ce a kafafen sada zumunta na zamani, kika ce ke ma za ki saki hotunan ki ga al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan daga baya kika sau hotunan cikin ɗan kamfai da rigar nono a cikin ruwa, kina ninkaya a swimming pool. Duk wata 'ya mace musulma ba za ta ƙi zama abin koyi gare ku ba. Wannan abu ya yi min ciwo matuƙa. Abin koyi a nan, ki yi koyi da Fati Washa, wadda har al'ummar musulmi sun jinjina mata domin ta fito a kafafen sada zumunta na zamani ta yi kalmar shahada. Furcinta na farko shine ta nuna nadama da matuƙar ɓacin rai game da abin da babbar aminiyarta ta yi, mai suna Rahama Sadau, wadda sanadiyar abubuwan da suka faru kwanakin baya. A yanzu ita Rahama Sadau ta gano asalin masoyanta, sannan ta ce ado baya dangane da nuna tsaraici ba. A daidai wannan lokaci, ga saƙonmu gare ki shine: mun ga hotunan da kika saki a kafafen sada zumunta na zamani cikin tsaraici tun daga watan Nuwamba shekara ta 2020 har zuwa yau. Hotunan da kika ɗauka a birnin Alƙahira, Egypt, don ki nuna kyawun surarki. Don idan kika ce a birnin Alƙahira, duk kyawunki baki kai mutanen Annabi Yusuf ba. Muna so ki sani cewa a wannan birnin da kika ɗauki hotuna na tsaraici, a nan aka yi Annabi Yusuf, wanda kyan baki ɗayansa Allah ya kasa gida biyu, wanda an ba duk duniya kashi ɗaya, ciki har wanda kike taƙama da shi. Ɗaya kashin kuma an ba wa Annabi Yusuf alaihi salam, amma bai taɓa kauce ma hanya ba. Kin dai ji labarin abin da ya faru tsakanin Annabi Yusuf alaihi salam da matar sarkin Masar Zaliha, inda ta neme shi don saba Ubangiji kuma ya ƙi. Don haka shi musulmi ne na gaskiya, yana amfani da kyawunsa ne wajen biyayya ga dokokin Allah da kuma godiya da ni'imominsa da Allah ya yi masa.
a ƙasar Ingila bayan kin baro birnin Alƙahira Egypt babu wanda za ki burge a nan ma kin kuma ci gaba da yaɗa hotunanki na batsa har kina alfahari don cewa kina cikin birnin Ingila. Don haka mu a tunaninmu abin da ya faru ga Rahama Sadau ya kamata ya zama darasi gare ki. Shawararmu shine kar ki bari a sanadiyar hotunanki ya zama sanadiyar wani ya sake ɓata wa musulunci ko annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam suna ko kuma wata maganar da bata dace ba. Don haka mun umarce ki da ki saurin janye hotunanki a kafafen sada zumunta na zamani don kauce ma abin da zai je ya dawo. In kuma ba haka ba, ki shirya haɗuwar mu a kotun musulunci nan ba da daɗewa ba. Ƙarshen labarin kenan daga wannan channel tamu mai albarka. Kai sabon zuwa ne, muna roƙon da ka taimaka ka danna mana alamar subscribe sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen mu akan lokaci da zarar mun ɗora. Mun gode.